Shuboy, I be so dengi. Come in, Tito, where they are, Danish. Some of y'all, Jay, Mali. Read him up. Everybody listen up. Okay, no, no, no. Kuma na ta hadewa nan wurin da waya muke faruwa ne muke faruwa kuma na ga bacin ne kake yi kai maza akwai bala'i yo bare mai shayi a bakin dinnan suka kai farawa muke faruwa ina kawai za a tafiwo a bani yo zare kawai nake yi wurin nan na sai layin nan dai in yi soyayya kuma ma duk wanda na kira ba ta daga ana layin shi nan RCCG wannan wanda ko awa takwas yake ma har zuwa nake ina dauko lambar yan mata a Facebook ina kira wai da na kira wai a ce mun ruwan lamba oh shit ka sai da zai yanku sai ka bada lambar ka za ka ba wace ta sa'u sun inda za a ban kudi na ka bada lambar ka sai a je a kai masallaci dama wa harka ta ce wannan iyaye suna da ƴaƴa koye gida wayanda suka isa aure sai a kai masu Sai ba ka ga yau zuwa ku. Ni kuma za a kai masu kyau. Kai masu kyau ma daidai. Ina ga ma a jibo ta in ka dace ba ai a bashi kawai. Ya rana hiya. Bari in saka nan dai. Ni kuma na rage cuta. Aba ai abin da za ka yi kenan. Ai sana'a ta ce wannan da an kai ta masallaci. Allah ya bar ka. To ga lambar sai ka ware kai ba babu.